'yan ta'adda na jin haushi. Yawa al'umma muna jin daɗi. To Allahu mun yi roƙo ga bawanka Abba Kyari sun zo yin aiki. To masu kariya ya Allah ƙara musu dabaru kan yaƙi. Amin. Ka kare lafiyarsu da ransu gaba ɗayansu Allah mai mulki. Allah ka sa zuwansu ya zama sila ta karkaɗe ta'adda da zalunci. Allah ka yarda sarkin yaƙi Abba Kyari yayyo limanci. Amin. Ya kubutar da wanda aka yi garkuwa da su a cikin sauƙi.
zafi mai tada hankalin tsinannu aiki ya zo jihar Katsinawa.